Assalamu alaikum ‘yan uwana jama'ar jihar Zamfara. Alhaji Abdullahi Stim tafi da waƙar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Alhaji Bello Muhammad Matawallin Maradu akan murnar cika shekara 1 bisa karagar mulkin wannan jiha wadda Alhaji Abubakar Muhammad Barmo ɗan Galadiman Mahora ya ɗauki nauyi. Masu nema na ana iya samu na a jihar Sokoto titin sarkin musulmi Muhammadu Bello dab da kotun Kanwuri. Ko a tuntuɓe ne a tafi da gidanka 08069452245. Haka kuma mun sadaukar da wannan waka zuwa ga Ishaq Kawun Baba. A sha saurare lafiya. Kaji kiɗin maza baban Bello, kudu ki tamburan nan yarana. Iri kiɗin da ba a yi mai yaro, ko maya sai maya. Kiɗin Matawallin Maradu, kiɗin maza da mata daban na. Dodo uban Rukayya da Bello, gwamnan da ya yi sauran su aiki, mahasadan ka kasha gaban su. Gwamna kai kaɗai gai a yau duk masu janka kai maganin su. Dole uwan naki yanzu duk Zamfara sitar babu shege. Iko akwai shi wane ne. Wakai kaman mijin Sadiya da Fatima da Balki Gwarzo na Aisha. Bello Matawallin Maradu ko ban waɗi ba ka kai mai mulki. Don da hawan ka gwamnan Zamfara duk damuwan mu kai maganinta. Saki jiki ka gwamna uban kawun Baba Jalla ya baka sa'a. Allah ya biya ma bukata, miƙe ƙafarka baban Rukayya, ko maƙiyanka sun baka maƙiya. Ka saki jiki ka gwamna uban kawun Baba Bello a kai kamar ka. Allah ya biya ma bukata, miƙe ƙafarka baban Rukayya, ko maƙiyanka sun baka maƙiya. Gaishe ka yi wa excellency, Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Kashe kai wa excellency Dodo Matawallin Maradun Zamfaran bi ka Bello. In baradin ka Hausa gwamna muna yi maka barka da aiki. Gaishe ka yi wa excellency Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Gaishe ka yi wa excellency Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Ya Allah Ubangiji ina kire ka almaliku don sunayenka. Ya Rahimu ga ɗan bayanka. Kai kai alƙawar ko kire ka in yayi dogaro na gare ka kai kuma kana biya mai bukata. Allah Ubangiji ka amincewa kanka wadda na yi wa bilma. Ka sa ta kewaya sako kuma ta sa masoyan mu shauƙi. Gaishe ka yi wa excellency Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da Ya aiki. Ado ƙara taimaka mini Allah komi na sa gaba na gare shi. Ka cire ka sala gare ni kuma ka bani dama in yi shi. Ka yi min tsari ga magauta na waɗanda sun ji ka taimaka ni. Sai zuciyarsu ta kama kishi. Ka tarwatsa su kowa ya huta. Tarkon da na haka sa ya kama kura kare da giwa da zaki. Allah tarkon da ne haka sa ya kama. Kura kare da giwa da zaki. Gaishe ka yi wa excellency Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Allah na salati gun shugabanmu ɗan Amina ɗan Abdullahi na kai ga wanda ba a yi mai sharhi annabin da ya wuce kowa mai madina ba kamata wallahi Allah ka ƙara yi mai salati wadda ta yi ƙarfin lisayi kuma ka ba mu albarkacinka. Allah da ahalul baiti da sahabbai ka daɗa tsira gare su wa'inda suka tanye shi yaƙi. Gaishe ka yi wa excellency Dodo Matawallin Maradu, Zamfara mun bi ka bilma. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki.
saboda babu keta gare ka. Rakumi yana da girma, kayan nauyi jiki shi abba ya ɗauka. Duk wanda ka ce zaki na shaida bai kamar kai domin na yi ta gwada maza ba kamar ka. Zan fara ɗan galadi mamma fara kai gaban ka sa yi min komi ka bani kai bai gaban ka na tabbata buka wadata. Mai arzikin kwarai baban Jabir, baban Salim da Mansur da Awwal. Allah ya ƙara kare ka zaki. Ko shaki da abinai ya bai wallahi dole na in yabe shi. Duk wanda masoyin gwamnan Zamfara gare ni wakai kamar shi. Shi wane bai da girma gurin kolo jira yake yi a bashi. Su abu ɗan galali mamma fara sun yi gabanan su kabar shi. Duk wanda ke biye abu da shari Allah ka mai da sharin gare shi. Kakka ba shi dama ya huta. Mahasadan shi ko aina suke ya zalzalalu kai maganin su. Ya Ubangiji ƙara mai girma ka ƙara yi mai tagora. Ba mu da kowa mun kai koka wurin ka ya tutar mulki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mutumin muradin. Zamfara mun bi ka bilma. Baradin ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Sai na duta hidan bakura ɗanka alili mai rikon amana. Baban Kamal da Shamsuddin ba da Amin Amini ga gwamna. Tabbas yabon gwani wajibi na. Shi ma yana cikin manya don na tabbatar da mai arziki na. Komai a kai na girma yamin Baba Amadu don zarumi na. Allah ƙara biya mai bukata. Yabon kwaɗe yabon kyautar mota ɗan ƙalili ya kai wasa wallahi ko ina ba shi raki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mutumin muradin. Zamfara mun bi ka bilma. Baradin ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Alhaji Abu Haliru na cikin su ya za a yi sitim ni in bashi. Can cikin masoyan gwamna na gaskiya da gaskiya za mu kai shi. Duk wanda a jiha ta Zamfara ya san Abu yana raba abin shi. Kyautar kuɗi da mota ba komai bane Abu Haliru shi gare shi. Saboda gwamna ya bani mota. Allah Ubangiji kare shi, abun halliru ƙara arzikin shi, kai mai tsari ga duk wani abin ki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mutumin muradin. Zamfara mun bi ka bilma. Baradin ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da Sai aiki. sanata Lawali Hassan ɗan iya maza ko akwai su bani da kamaka. Ga sanatan da ya san ayyuka. Farin mutum da fara da ɗa'a Lawali ɗan mutanen albarka. Da kairan muta an kama fara sun ci moriyar arzikinka. To gashi yanzu kai gaba don Allah ya kara ba da dama gare ka. Sama ka sanata ka cancanta. Ruwa masu aiki sannu dan iya kayi babban wakilci. Ka kare martaban naka yanki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mutumin muradin. Zamfara mun bi ka bilma. Baradin ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Abdu Sitim da ɗai bani suya ban sanya albasa ba a cikinta. Alhaji ya haya ka cancanta. Kwamishinan ƙananan hukumomi ya hayyata dogora ka kyauta. Cikin manyan mutanen jiha ka kai ma kana yi min ya kamata. Kwamishinan da bai ce haramun don haka gwamna ya ba shi tuta a tumbata bai ba ni mota. Wake biɗan mutum ɗan amana, kuma zuciyar Bello Belmat ya hayyata dole kusar aiki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mutumin muradin. Zamfara mun bi ka bilma. Baradin ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Musamman za iri diyan gyaɗa na sai a fasa kan gane fara. Yau Zamfara sitet mun yi zara. Mun samu Bello mun gode Allah mai wata kudurin ya tijara. Yau hakan ga Allah ya tsara. An farfaɗo da dukkan lamura ta yadda talaka zai wadata.
hadda bukin sharu aka shirya domin waɗan fulani ya jaye zaman lafiya zai yawaita. An nake baraka an yi sulhu farin ciki muka yi kulliyomin an daina kai wa kowa a takin gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan muradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da Kauna aiki. kagi na sabuwar rayuwa a zamfara yau jiha ta yi aminci kamai da martabarta da mutunci noma da ɗaya da shi aka santa ƙasa ga muhi kowa abinci wata sa ƙoƙari girmamawa fiɗar halaliya kwato yanci muna da arziki ba talauta. Gwamnatin kama ta wannan maradin mun kara arziki yayi ninki kowa yana kan nasa aiki gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da aiki. Kai an bai wa duk manoma kayan suwa ya je a gona ya noma ba tsangwama bale wata takima su ma fulani an ba su yanci na gaskiya da girma da kima an zama abu guda an ka kulla mutuntaka zama da salama an kau da wariya dukkaninta. Babban abin da ya farke mu manoma gaba fulani abinci shi ko fulani zai ba su taki gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan muradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da aiki. Gwamna irin mazan farko ne tsarin shi shugabancin alhairi don ba a ba idanu labari da shi ake hita aikin jama'a ko cikin dawa na shi tsari yana ratsa duhun daji bilmap ya isko duk hatsi labari duk shawarar su sai ya amshe ta. Ya haɗa kan mutane gari gari da ƙauyuka aminci ya ɗore ba maƙiyin shi sai shawara ki gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan muradin zamfara mun bi ka bilma baradan ƙasar hausa gwamna bana yi maka barka da aiki. Zama na ɗan abin ya yi kyawo wallahi gwamna sosai ka kyauta ka zama jarumi mai bajinta ba don da kai gwamnan jiha ba ya za a yi waɗannan ya kwanta aya ta gaskiya zahirinta a zamfara sitar mun ganata a to yanzu hankali duk ya kwanta. Sanda ana cikin haulayi, jaha ba ta cikin hayyacinta kamar Somaliya ko Iraki. Gaishe ka yi wa excellency, dodo mata wannan muradin zamfara mun bi ka bilma. Baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da aiki. Gwamnatin matawalle ta ware aiki ruga fulani an ware gina matawalle gwamna amana saboda ƙara samun haɗin kai da gwamnati da su an ka zauna kuma ya ɗauki nauyin karatu ɗiya su hada su yi karatu bulbul da hada su masu Shi huta. yasa fulani suka kara sansa, Hausawa na yabansa, duk sun ta moriyar gwamnatinsa, ko dori bello baya da samaki, gaishe ka yi wa excellency, dodo mata wannan muradin, zamfara mun bi ka bilma, baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da aiki. Tabbas farin jini a gare shi Allah ya sanya sonai gare mu ya ba mu shi ya zangwa muna namu talaka mai kuɗi kowane ne mata maza da jagororin mu ba mai kuka da shi wanga gwamna saboda ya yi homa gare mu ya kai mu jahidi ya kwatanta. Ya kawo ci gaba ba kaɗan ba, ko mun ga arziki mun ka samu. Gaishe ka gwamna mai hadu wakin, gaishe ka yi wa excellency, dodo mata wannan muradin, zamfara mun bi ka bilma. Baradan kasar hausa gwamna bana yi maka barka da Fara aiki. kama gwamnati ya kamata da ilimi da kuma hangin nesa to yanzu ilimin ya bunƙasa hihikon da ya
babanta. Ya yi kira mu har haɗa kanunmu a kawo ci gaba mai ban sha'awa. 'Yan kasuwa da masu saye bori na isa gane Belmat ga mulki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin. Zamfara mun bi ka Belmat. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Gwamna cika alƙawalin wanda ka ɗauka wadansu jama'a sun kari ka don sun yaba da kamun luddanka. Ciyamomi guda tara Zamfara sunai mu bayi a sun kabi ka. Kai hadda ni na ciki don matawalli aluban da daman na barka don na ga gaskiya zaharaninta. Don wani mai faɗa a jana kirki ya san kana iya ƙoƙarinka. Dodo na balbi mun ba ka maki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin. Zamfara mun bi ka Belmat. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Kalu gwamnatin da an kai Zamfara ba ta kama da wannan hakika. Tsari da shirya manya ayyuka. Kai ko ma'aikatan gwamnatin jiha Bello sun ji daɗin hawanka. Kwantar da rikici kawo sulhu waɗanda uku koren na barka sai an yi bincike an jigata. Don wanda ya yi wannan a gaisai a jinjina shi ya isa barka. Belmat na Aisha sunan ka zaki. Yau na ji yan sauna du'a'i Allah ya ƙara yi ma jagora. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Ya an kalo kalagan na addu'a da fatan alhairi. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan bukuyin suna addu'a sun ce Allah ƙara yi ma jagora. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan gumilo kalagan na addu'a da fatan alhairi. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Hada yan garin Mora na ma addu'a da fatan alhairi. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan bakura ma na ta murna Allah ya ƙara girman ka gwamna. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Kai hada yan mararun garinka su ma suna ta yi ma du'ai Allah ya tabbata ma alhairi. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan maru sun yi murna sun ce Allah ya ƙara girman ka gwamna. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Gudu suna ta godiya ga gwamna sun ce Allah biya ma bukata. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan sabi ma suna roƙo Allah Allah ƙara biya ma bukata. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Ƙauran na more na yi ma du'ai Allah ƙara biya ma bukata. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Birnin magaji sun gode Allah suna ta godiya inda gwamna Allah ya kaddara za ka koma. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo canji. An samu kwanciyar hankali jihar Zamfara da birni da ƙauye. Yan zulmi ma suna yi ma du'ai Allah ƙara biya ma bukata. Sai yi mu baya a san dodo saboda gwamna ya kawo
babu shakka ko ta zaiya ka tashi sai ka yi ta da sabbin ayyuka yanzu ko ta lokal gamma tana da tambarin aikinka don Allah gwamna zauna ka huta Aiki dare da rana sai mata walle dan saboda kishin talaka. Gwamnan da ya yi tsarin shi aiki Wala in da shakartum lana shekari wa azidannakum, wala in kafartum inna excellency. azabi Dodo lashadid. mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilmal. Baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. mahasara da 'ya'ya adawa da sun yi kulle-kulle kwance sun yi shirye-shiryen makirce ganin suka yi a can sama su ada sun so a ta shari'a ta kwace Allah Ubangiji adda mulki busu da daraba sun kanace har yau suna cikin wata ɓarkita Sawa ne babu tsuntsu ba tarko. Wanga lamarin Allah na ikon shi ya yi ƙaryin mamaki. Gaishe ka yi wa excellency. Dodo mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilmal. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Gama bello matawallin maradun da arziki shi Allah ya yi shi a bar abu wajen mai abin shi ko Allah ya baiwa rabon shi a daina hasada sai abin shi mai darasi yana ja da Allah tun can galan an kaddaro shi zamfara bello sai ya mulke ta Wata yana sama yana haske taurari tana kewayar shi. Sawa ne sai matan makatantan sun bata lokaci babu mulki. ni na tabbata mutum duka ɗan tara na san ba zai cikewa cibci ba bello ne ya baiwa haka ne ba ku ba da shawara ku aji zulli a haɗa kai a kawo sawaba matawalla niyya alhairi aka ne shi ba wai cuta ba ku yi mai zato da kyawun fahimta Mun san mutum ba zai ƙi shahatai ba, in ba nahi da shirmen yoyi ba. Hannu guda wa bai ɗaukar ni ɗari. na san mutum ba zai kishi hatai ba In ba nahi da shirmen yoyi ba. Hannu guda wa bai ɗaukar ɗaki. Gaishe ka yi wa excellency. Dodo mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilmal. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. hakikar jiha na bukatar irin ka bello ilima ta gwamna ku sanya hankali ɗaya ko auna bello mai karamci da ilmi zarumin mutum mai amana mai lokaci matashi muhimmi wanda ka sa mutane shi murna manya da yara kowa ya huta Wanda ya san darajar al'umma mai tanadi a kan dukiyarsu bai tauye hakunan masu haƙƙi. Gaishe ka yi wa excellency. Dodo mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilmal. Baradan ƙasar Hausa gwamna mana yi maka barka da bello aiki. samu irin ka sai dai a auna kudu arewa ka shahe gaba ka sha gaban su ka lashe lamba kana da qualities masu dama da ba irin na tsaran ka ne ba tsari na addini da constitution da na colonial za ya duba sai kaga ya bi hanyar sassauta Hannun shi hagu ya zan bature, gehen shi dama ko malami ne. Gagare kasa na Saudiya da Fati ko ina ba karaki. Gaishe ka yi wa excellency. Dodo mata wannan
shigarta. Rashin tsaro a da ya yawaita to yanzu matsalar an kaushe ta. Saboda Bello ka mulki, gwamna baya san zuciyar shi da shawara yaki na shi aiki. Gaishe ka yi wa excellency, dodo mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilma, baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da Wallahi in ba ku ba gida matan gwamna uwar gida Sadiya Halima. Gaishe ki Sadiya mai karama. Halima babban mata mai kima ta gwamna Bello barka da himma. Sannan da Hajiya Fati Belmat tilas na gaida Hajiya Fatima. Da kaji Fati ko da atanda kasan tana da girman karama. Ko Aisha akwai ta da bajinta. Barre da gajiya Aishatu, ta gwamna mai mutunci da raini. Aisha jaruma da aiki. Yaro akwai sarakin mafara har ta barki su don jaruma ce. Ga uwar marayu ta zo, yara kuma ku kauce. In ji kan yabbar mu hajiya balki ko ina ke daban ce. Ku baki da rabu sarar gaita mata ku ko ku dan ba mu guda a barki su gimbiya 'yan sarauta. Taka guda girma balke saraki mamar isaka. Giwa ta gwamna mai halin kirki. Gaishe ka yi wa excellency, dodo mata wannan muradin. Zamfara mun bi ka bilma, baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Masoyan gwamna haɗi da 'yan uwaci ga su guda zane-zana domin suna da girma gare ni. Na godiya da duti gwamna a mahali da Aliyu Zarumina. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Mataimakin gwamna dole in jinjine shi. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Sanata sahabi yau kauran namuda Allah kara biya ma bukata. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Sanata mai gida Haji Hassan Nasiha Allah kara biya ma bukata. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya Shugaban taimake mu. jam'iyya mu gaida Alhaji Ibrahim Malla domin zarumina manya maganin 'yan kanana. Shi ma yana da girma gare ni Allah kara biya mai bukata. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Sannan mu gaida Famsan Muhammad Al-Mustapha Maradun Dairena na nan ministry local government. Famsan mu zakari mai hazaka da kokarin ayyuka sun nuna. Ministry kuma ji take yi ko yaushe ayyuka na gudana. A kowace karamar hukuma aikin ku ba da ne ba rana mu gaida Shehu Maradun Daraka. Ma'aikacin kwarai Shehu Muradin, daraktan faladin mai tsari. Shehu Muradin ka yi wa aiki. PBS Abubakar Jafar Cima Sitin ba za ni manta da shi ba. Na bi shi aure kuma na ci riba. Komi aka yi gidan matawalle Maradun ba za ya manta da ni ba. Kyautar da Bello Belman ka bani sannan gare ka na nika amsata. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Babban ka ne mahutar manya na yi godiya Abubakar Sikido. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Ga Salisu Isa ɗan gulbi, babba tafi dan ɗan gulbi, kan taman lokal gamman din maru tafi da babban mutuna. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake mu. Tafi da mai gida Hajiya Fati da Rabi'i uba ne gare ni. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake Alhaji mu. Nasiru Zarumi masa maramudi na bukuyum gaida zanna. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake Dokta mu. Moriki Auro na gaida dokta. Shi ma saboda gwamnan Zamfara Bello mata walli ya taimake Kanto mu. Mansur mai Auro na gode dokta. Shi ma saboda gwamnan
kwarai ni wallahi bata da marena gare ni. Duk abin da za a yi min a gidan gwamna an ka ce in ganata to ni Audu na ke cire ni. Gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Sanusi sarki tun bai kai kan toma ba sitim yana taimakon mu. Da na shigo mu sau zai tarabo na ni da yara komai a bamu. To yanzu ya yi kan toma na gusau ubangijin mu ya taimake mu. Da na shigo mu sau za ni huta. Sanusi sarki ko sadda ya ci yawan fati kusan mun wadata balle ga yanzu ya kai ga mulki. Gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Godiya ni kai talaban zulmi Abdullahi gurbin bore talba ya riga mini amana Allah ya ƙara girman ka talba. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya Baba taimaka. Abu na ya ba ma kwamishina ni Baba Abu yana taimakon mu Allah ya ƙara girman ka zaki. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake mu. Audu Scorpion na gode mai protocol a gaishe ka Audu Allah ya ƙara biya ma bukata. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake Alhaji mu. Amuru na kura kauren na moda na mallaha mu gaishe ka Audu. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake Kabiru gungudu na yaba na gode na mallaha ina ji Kabiru Allah ya ƙara kare ka zaki. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake mu. Aminu Shamu Shalle na ƙaura na godiya wajen Haji Aminu. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake mu. Ga Aminu Shamu Shalle Aminu ina ne Aminu kauran na moda. Shi ma saboda gwamnan zamfara bello mata walli ya taimake mu. Gaishe ka yi wa excellency dodo mata wannan maradin zamfara mun bi ka bilma baradan kasar Hausa gwamna mana yi maka barka da aiki. Gashe kai wa excellency dodo matawallin maradin zamba